Assalamu alaikum. Da yawa daga cikin tambayoyin da nake samu daga 'yan uwa da abokan arziki shine an yi hakin ɗin WhatsApp dina. Yanzu ya zan yi, sannan an tura ma 'yan uwana da sauran jama'a cewa ina hanya daga gari kaza zuwa gari kaza, na yi hatsari, ina cikin mawuyacin hali, har an tura musu account number da cewa su tura da taimakon da za su iya taimakawa. Yaya ake hakin ɗin WhatsApp ɗin mutum? Kamar bidiyo ɗin da muka yi magana baya, za ga cewa ana bin hanyoyi kala-kala a samu sirrukan mutum. Da an riga an samu wannan sai a kira ka. Idan an kira ka, wane kai ne wane ni ne anguwa kaza gari kaza, phone number ɗinka ne kaza so akwai wani form ɗin, sai a ce akwai wani form ɗin da ka cika kwanan baya na tallafi da ake bayarwa. Ta haka wannan form ɗin wannan tallafin ya fito, muna son mu tura ma verification code yanzu nan mu san cewa kai ne ko ba kai ba ne. Don haka idan code ɗin ya zo ka ba mu. Shikenan sai su sa WhatsApp a wayansu, suna sa WhatsApp a wayansu, WhatsApp sai su tura ma verification code. Idan WhatsApp suka tura ma SMS code ɗin kenan, kai kuma jikinka na bari tunda kana waya dama tare da su, suna jiran code ɗin ya shiga. Sai su ce code ɗin ya shigo, ka ce ya shigo, faɗa mana, sai ka faɗa musu. Kana faɗa musu code ɗin suka sa a wayansu, shikenan sun yi hakin ɗin WhatsApp ɗinka. Idan an yi hakin ɗin WhatsApp ɗinka ko wani ya zo ya sanar da kai, so ɗaya daga cikin matakin da za ka bi sai kai sauri da gaggawa ka buɗe WhatsApp ɗinka. Kana buɗewa zai ce ma ai kana amfani da WhatsApp ɗin a wata waya daban, sai ka ce a za ka yi amfani da wannan waya ne. Za su tambaye ka sa lambar, sai su sake tura ma verification code. Amma idan ba su ɗauki mataki na gaba da muke son mu yi ba kenan, kana dawa da WhatsApp ɗinka sai kai ka ɗauki mataki na gaba. Wannan matakin ba wai sai an yi hakin ɗin WhatsApp ɗinka ba ne za ka ɗauke shi. Idan ma kana da WhatsApp a wayanka yanzu nan, za ka iya ɗaukan wannan matakin. Wannan matakin shi ake ce ma two-step verification. So, me two-step verification? Two-step verification wato wani mataki ne, wato shi mataki ne na ƙara kariya domin tabbatar da cewa kai ne mai wannan lambar yayin da ka so ka sa WhatsApp a wata waya daban wadda ba wannan da kake amfani da ita ba yanzu nan. Yanzu bari mu duba mu gani ya ake sa two-step verification. Kamar yadda za ku gani yanzu a wayana, ko na riga na buɗe WhatsApp yanzu nan a wayana, kuma na je settings. So haka ko idan kana amfani da Android ne ko kana amfani da iPhone, in ka buɗe WhatsApp sai ka je settings. So idan ka je settings ka duba da kyau ta settings, za ka ga akwai inda aka rubuta account, sai ka danna wannan account ɗin. Idan ka danna shi ka shiga, zai buɗe ma wani shafin daban. So idan ya buɗe ma wani shafin, shi ma sai ka duba, za ka ga inda aka rubuta two-step verification. Kama a nawa za ka ga shi ne na biyu daga sama, shi ma sai ka danna wannan two-step verification ɗin. Idan ka danna wannan turn on ɗin, idan ka danna zai ce ma ka sa lambobi guda 6 waɗanda za ka yi amfani da su a matsayin wannan two-step verification ɗin. To idan ka sa wannan lambar guda 6, ka tabbatar da cewa ka sa lambar da ba za a iya alakanta ta da kai ba, kamar a ce shekarun haihuwanka, ko kuma shekarun haihuwan 'ya'yanka, ko na matarka, ko na iyayenka, ko lambar motanka, ko lambar ID card ɗinka. Wannan duka kar ka yi amfani da su. Ba za ka iya tuna lambar ba bayan ka sa, sai ka rubuta ta a takarda, wataƙila sai ka je ka sa ta cikin takardunka sai ka ajiye. Yanzu nan alal misali namu ɗin, bari in ce kawai in zaɓi haka, sai mu tafi haka nan. So idan ka sa zai sake cewa ka sake sawa domin tabbatar da cewa ka san abin da ka sa ɗin, sai ka sake sawa. Idan ka sake sawa kuma shikenan. Yanzu nan wannan kuma mafiya ba za ka iya yin shi ba sai ka riga ka yi connecting da internet. Nan za ka ga yanzu ya ce min turn off, watan na riga na sa. So in ina ra'ayi zan iya kashewa, ko kuma zan iya canza pin ɗin. Wataƙila in na sa sai na fahimci a'a kowa ya san pin ɗin, zan iya zuwa in canza. Kamar yadda kuka gani yadda ake sa shi two-step verification ɗin kenan. Idan ka sa shi, duk lokacin da ka yi yunkurin sa WhatsApp da wannan lamba a wani waya daban, WhatsApp za su tambayi wannan pin ɗin. Kuma sannan su kansu WhatsApp lokaci zuwa lokaci suna ƙoƙarin tambayan wannan pin ɗin idan ka buɗe WhatsApp, domin ka sa pin ɗin ya kasance tunatarwa a gare ka.
ina roƙon Allah ya kare kowa daga sharrin masharanta, amma kuma mutum ya kokari ya sa, saboda kuma ana cewa rigakafi ta fi magani. Wannan bidiyo ɗin ina sa shi a YouTube, kuma ina sa shi ma a TikTok, ina sawa kuma a Facebook. Idan mutum yana Facebook shi ma zai iya gani. Kuma kuna iya ku taimaka, ku yaɗa, ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki, saboda ba mu san wanda Allah zai sa mu taimake shi ba, sai wani lokaci kuma insha Allah.